To madalla ga fassarar takaitattun labaran na duniya tare da ni ga Dafi Sale. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa manufar gyare-gyare da kuma gwamnatinsa ke yi ita ce karewa muradun 'yan baya wato matasa. Ya bayyana cewa na tsawon shekara 50 Najeriya na kashe kudaden 'yan baya da ba a haifa ba, lamarin da ke hana tsara kyakkyawar makoma ga al'umma. Tinubu ya faɗi hakan ne a fadar shugaban ƙasa yayin da yake karɓar tawagar tsofaffin 'yan majalisar dokoki na jamhuriya ta uku, ya kuma wakilci inda ya wakilci jihar Legas ta yamma a matsayin sanata. Shugaban ya jaddada kalubalen da suka addabi kasar nan tun a farkon mulkinsa, musamman matsalolin tattalin arziki da kuma zamantakewa, inda ya godiya ga goyon bayan da ya samu daga tawagar wajen shawo kan matsalolin. Ya kuma kara da cewa bin dokokin dimokuraɗiyya ne hanya mafi dacewa domin cimma ci gaban tattalin arziki, zamantakewa har ma da siyasa. To a nan bangaren ma kuma bangaren gyaran haraji, majalisar wakilai ta amince da kudurin dokar gyaran haraji a matsayin wata takardar aiki bayan tattaunawa kan wasu sassa na kudurin. Kwamitin duka da kuma kakakin majalisa wato Tajuddin Abbas ya sanar da amincewar majalisar da kudirin a matsayin daftarin aiki. Abbas ya yaba wa kwamitin kuɗi da kuma bisa namijin ƙoƙarin da ya yi, yana mai cewa rahoton yana kuma nuna abin da al'ummar Najeriya ke bukata kenan. Ya bayyana cewa jihohi 36 da haɗi da babban birnin tarayya Abuja suna da wakilansu a cikin kwamitin. Cewar Abbas, wannan ne karo na farko da rahoton zai samu amincewa 100% daga kusan dukkanin mambobi. Tun da farko da ya gabatar da rahoton, shugaban kwamitin na kuɗi wato James Faleke ne ya bayyana cewa magance dukkanin wuraren da ake da saɓani a kansu. Faleke ya kuma amince tare da bayyana kwamitin cewa ya ba da shawarar ci gaba na amfani da VAT wato value added tax bisa amfani da kuma inda ya tsaya akan kashi 7.5 a cikin 100. To daga majalisar ta dattawa dai kuma za ku ji cewa majalisar ta bawa da goyon bayanta cikakke da kuma cikakken iko bisa ga shugabancin shugaban majalisar. Majalisar dattawan ta kada kuri'arta ta amincewa da jagorancin shugaban majalisar Godswill Akpabio duk da zargin da ake yi masa na yunkurin cin mutunci ga sanata da ta fito daga jihar Kogi wato sanata Natasha Opoti-Uduaghan ta gabatar da wannan korafi wato wanda sanata Opeyemi Bamidele shugaban majalisar ya gabatar da kudirin amincewar, yana mai cewa babu wani rahoto na zargin cin zarafi da aka shigar daga Opoti-Uduaghan ko kuma wata 'yar majalisa a wannan zangon majalisar. Bamidele ya daddada cewa kudirin da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 sashi na 60 ya ba majalisar ikon tsara harkokinta da kanta. Kwamitin da ke da kuma majalisar Afoti wacce ta ce ta shigar da kara kan cin zarafin da ake mata wadda ya janyo da aka dakatar da ita daga majalisar, kuma batun yana gaban kotu yanzu haka. To a nan ma dai kuma za ku ji cewa ministan ilimin Najeriya wato Dr. Tunji Alausa ya sake jaddada aniyar gwamnatin tarayyar Najeriya na shigar da yara miliyan 10 da ba sa zuwa makaranta cikin tsarin ilimi a faɗin Najeriya. Ya bayyana haka yayin taron manema labarai karo na 3 a ma'aikatarsa da ke birnin tarayya Abuja. A cewar sa ya zuwa yanzu tun daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2027 kenan gwamnati za ta gina sababbin azuzuwa akalla guda 7,000 da kuma gyara azuzuwa guda 195 tare da samar da banɗaki 28,000 har ma da rijiyoyin burtsatse guda 22,900 a makarantu daban-daban a faɗin Najeriya. To daga nan ma dai kuma za ku ji cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party LP a zaben shekarar 2023 wato Peter Obi ya buƙaci 'yan siyasa da su haɗa kai domin ceto Najeriya daga matsalolin tattalin arziki da kuma na zamantakewa.
Obi ya bayyana haka ne bayan wata ganawar sirri da gwamnan jihar Bauchi wato sanata Bala Muhammad Gauran Bauchi. Bauchin kenan ya kuma bayyana cewa Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba matukar kishin ƙasa ba su haɗa kai domin magance matsalolin da ke addabar al'ummar ba. A cewar sa ƙasar na buƙatar jajirtaccen zuba hannun jari a fannonin ilimi, lafiya, noma har ma da rage talauci. Shi ma kuma da yake magana gwamnan jihar na Bauchi Bala Muhammad ya ce yana da shirin haɗa kai da Peter Obi domin samar da ingantacciyar gwamnati ga Najeriya. To daga labaran ƙetare kuma za ku ji cewa China da ƙasar Rasha sun goyi bayan ƙasar Iran kan batun nukiliya. Ƙasar China har ma da takwarata ƙasar Rasha sun bayyana goyon bayan su kan ƙasar Iran bayan da ƙasar Amurka ta buƙaci sababbin tattaunawar nukiliya. Ƙasashen biyu sun buƙaci a cire dukkanin wasu takunkumi kuma a mutunta haƙƙin Iran na amfani da makamashin nukiliya domin zaman lafiya. Tun a shekarar 2015 dai Iran ta amince da rage ayyukan nukiliyarta domin sassauta mata takunkumi, amma kuma a shekarar 2018 Donald J. Trump ya fice daga yarjejeniyar. A makon da ya gabata J. Trump ya sake aika wasiƙa ga Ayatollah Ali Khamenei inda ya ce yana neman sabuwar tattaunawa ko kuma ɗaukar matakin soja akan ƙasar ta Iran. To a ɓangaren wasanni ma kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur sun samu tsallakewa zuwa mataki a gasar Europa League. Bruno Fernandes wanda ya kasance kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya ci ƙwallo 3 rigis a raga wato hat-trick, yayin da ƙungiyar ta doke Real Betis da ci 4-1 inda suka samu nasara da ci 5-2 kenan jimilla. Sociedad ta fara cin ƙwallo amma bayan samun jan kati United ta karbe ragamar wasan inda Diego Dalot ya ci ƙwallo ta farko kuma ta ƙarshe guda. Tottenham Hotspur ma kuma dai ta doke AZ Alkmaar da ci 1-3 kenan bayan da suka sha kashi da 2 ba ko 1 a wasan farko. United za su kara da Olympiacos Lyon kenan, yayin da Spurs kuma za su fuskanci Eintracht Frankfurt a zagayen rukuni na kwata final. Kana a nan ma kuma za ku ji cewa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na fuskantar matsin lambar samun wuri a gasar Champions League wato zakarin nahiyar Turai. Kungiyar ta Manchester City na shirin fuskantar Brighton and Hove Albion a wani muhimmin wasa wanda zai tantance matsayinsu a gasar Premier League ta Ingila bayan sun sha kashi da ci 1-1 a hannun kungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. City na matsayi na 5 kuma Ruben Dias ya buƙaci 'yan wasa da su haɗa kai domin gujewa rasa gurbin gasar zakarin nahiyar Turai a karo na farko cikin shekaru 15. Idan dai City suka sake yin kuskure haka ana iya barin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko kuma Chelsea su samu dama, yayin da Wolves ke kokarin tsira daga faɗawa rukunin na gasar Premier League. To fasarar takaitattun labarin na duniya kenan.